to ibnu hajar a cikin fathul bari mujallal nabi shafin 521 yace as-saba ita guguwar da ake kira asaba wacce annabi yace Allah ya taimaka masa da ita mahabbuha min mashariqi shamsi tana kadowa ne daga gabas da gabas take kadowa wa diddiha al-dabur amma duk wata guguwa ta halaka zaka samu ba daga gabas take hitowa ba tana hitowa ne ta yamma wa hiya allati uhlikat biha qaumu ad saboda haka da irin wannan guguwa da kake ji tana ta'adi a kasashen Amurka da sauransu wannan guguwar ita ce ake kira ad-dabur ita ce wacce Allah ya hallaka adawa da ita wa anna ad-dabura ashaddu min as-saba manzon Allah ya nuna mana cewa guguwar ad-dabur wacce Allah ya hallaka adawa da ita wannan guguwar ta fi tsanani akan guguwar da Allah ya taimaka masa da ita annaha lam yakhruj minha illa qadarun yasirun wa ma'a dhalika ista'salathum ana cewa guguwar da Allah ya hallaka adawa da ita guguwar kadan aka turo ba duka bane an bude kofar ta dan kadan ne amma duk da haka sai ta hallaka su shi har ma Allah yana tambaya yace fa hal tara lahum min baqiya shin ka ga ragowan adawa a duniya a yau kuma guguwar ba gaba ɗayan ta bane dan kadan aka bude wanda dalilin wannan guguwar su adawa Allah madaukake ya hallaka su walamma alima Allahu ra'fata nabihu amma shi annabi Muhammad yanzu da aka samu rundunonin mayaka sun taho garin Madina an zo an zagaye Madina to da aka taho shi ko Allah ya san annabi Muhammad mutum ne mai tausayi da jin kai bi qaumihi manzon Allah bai san Allah ya hallaka mutanansa Allah ya riga ya sani raja'a an yuslimu saboda annabi yana fatar duk da dai an samu kiyayya da adawa a tsakaninsa da mutanen Makka amma annabi yana fatar gaba Allah zai bashi nasara su musulunta kuma babu shakka haka din ne saboda yanzu kaga in ka tafi Makka ai babu kafiri sai dai tarihi to don haka sallatu alaihi musaba da Allah ya tashi turo guguwa sai Allah ya turo guguwar asaba ita ce mara barna sosai ba ta da barna mai yawa ba ta kai wancan guguwa da Allah yake hallaka kafirai da ita ba fakanat sababu rahilihim anil muslimin ganin wannan guguwa kafirai suka ga ba za su iya zama a garin Madina ba suka tarwatse suka bar gari suka gudu lima asabahum bi sababiha min ash-shidda saboda zuwan guguwan rundunonin sun samu tsanani kwarai tunda sun kafa tantuna sun yi sansani a kewayen Madina to ga guguwa tana daga bukokinsu tana ta'adi ga dabbobinsu akwai alamar in ba su gudu ba ma za ta iya halaka su wa ma'a zalika falam tuhlik minhum ahadan duk da haka ita wannan guguwar ta tsoratar da su sun bar garin Madina amma babu mutum ɗaya da guguwa ta hallaka shi babu mutum ɗaya da ya mutu a dalilin wannan guguwa walam tasta'silhum dan haka wannan guguwar bata wato hallaka ainihi kafirai da suka zo garin Madina ba kaga dama Allah ya turo guguwan ne saboda ta tsoratar da kafirai su bar gari ba wai don ta hallaka su ba al'amari ya ƙare don haka kafirai sun gudu tunda kafirai sun gudu kaga yaƙi ya ƙare wannan abu ya auku a watan zulqa'ida a wannan shekara ta 5 wanda wannan shine labari wanda yake mafi inganci kamar yadda malaman hadisi suka tabbatar kuma zaka gani a ar-rahiqul maktum littafin tarihi na al-mubarak furi yana shafi na 277 to Allah yana tunatar da musulmai wannan ni'ima sai Allah ya sake bayanin ni'iman don ma su tuna da kyau yace mi وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا إذ جاءوكم من فوقكم الله يقول كتنا لوكتشن دا كافرين سكزو